DJ MK Niger, Aljanin speaker. DJ MK Niger, kai ma ka san komai. Jiko. Kana burge ni, kana burge ni, kana burge ni. Balaraba. Kana burge ni, kana burge ni, kana burge ni. Balaraba. Kina burge ni, kina burge ki, kina maida ni wani. Tarihi na jiyo idan kin gamsu ki juya na baki alkhairi na riko. Soyayya dangin madara mai jefa murwa. Soyayya launin tafara mai kama mu kuma. Tana ciza mu tana kona mu muna ɗaukan ta kuma. Wani zarge ne ya fito ya daure ruhin ki ta baya. Bege ne na riko na tuna alkhairin ki na baya. Kwando ne na riko na shaƙe gefen sadaka. Sunana Miki the Viper, ina tare da international superstar DJ MK Niger, Aljanin speaker. Jiko. Sauti idan ba na DJ MK Niger ba, mamayi. DJ MK Niger mai sauti da nishadi, ci gaba da gashi. Jiko. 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 Kalaman soyayya daukar su ashe sai mai nasuwa. Ina so in ji ana taiba ka ana mai da ka wani. Ina so in ji an ce mun shaku kamar hanta da jini. Ko yaushe na tuna ka abin ko kamar na zo ta kane. Kana burge ni kana soye ni kana tura ni ciki. Da soyayyar ki na zo, da soyayyar ki na zo duniya. Tarihi na jiyo idan kin gamsu ki juya na baki alkhairi na riko. DJ MK Niger. Kada baka manta da iko na.